wato abokina na sararan akwai tarinya a makarantar da nake bala'in su amma na kasa faɗa mata. abokina ka san barin kashi a ciki fa baya maganin yunwa. Ka zama jarumi mana. Ai baka san wani abu ba. Ina sararan Lokaci. yayi wallahi hakan ma za a yi daidai ba matsala kawai sai a haka. Bayan Allah sanu ku ba. Ya kuke? Alhamdulillah. Wai kuma ƴan makarantar ne? Allah sarki. Daga ƙauye nake. Kawai wani kanin babanmu ne ina tsaka da noma gona kawai izo yanzu an waye an daina barin katti su zauna kan mu zo mu zama ƴan ta'adda mu zo mu ilimi. Ni kuma Mun ga alama daga ƙauye kake. Mun ga alama da ƙauye kake. Wala daga ƙauye nake. Can ka birma. Kana zuwa ƙauyen mu ni kadai ne. Ban ya kuke min plan shaking heart ina ne. Kai turancin nan fa na kauye duk ina yin shi fa. In tambaye ku dan Allah. Wannan makarantar ma ana irin rabawa ƴan makaranta abincin makaranta? To kai da man abinci ka ci ba karatu ne ga makarantar ba. Allah ba ina karatu. Abinci ne mutumin kauye sai a hankali. Wallahi tallahi. To shine nake so ku nuna gurin in kai kwano na saboda kada a zo za ya rabo. Wanda rinka zuwa na farko saboda na san kai na. Gaskiya ni ba ni da lokacin sauraron wannan kaga zaka iya tashi. Kai Allah ci gaba. wannan da abun ya. Kai. Wai kalli ba. Wannan sanyi ya taba sanyi aiki. Bayan Allah. A karrama dan adam. Haka Allah ya ce. Kai yanzu wannan din da kake wani kanuna kana ce mu dan kawai in alƙawarin namu ne kai yanzu ba hede in akuya ce kai yanzu ba hede masu waina su je ka ba kahin ka ai ba zai balangu ba wallahi ba za ka yi balangu ba hede waina a rinka zuba na 10 na 5 na 20 ni wannan da ka gani keken katu alƙuran in sa ne ni yanzu da rago ne ni ba zan dade a garke ba saboda ci za a tire ni ha za ka tsaka nan kai ana karya ka wallahi zan cike bishiyar mangwaro farar da bishiyar mangwaro nawa na farar za ku kasa abin samfuri ba dai na zo ba ina masu abincin nan ne. Haba makarantar nan ni da an bar na a can na ta furfuji mata nan abubuwa da dama ba gane su nake ba wallahi wai kwantan doki muna cikin aji da malamin na ihu na ga wani dan rubutu haka wata lankwasa haka yanayin sa dai bakin sa kamar garma irin an daura mata shanu to ni na kasa gane me kuma sha'ani na karatu kar sai an zo an tambaye ni an ce menene wannan abun ce a ce mene su my name wannan abun in ce is a garma wallahi zan iya ai ita na gani a ido na kin ga da garma da irin wanda ake buɗe kota din nan da madu da masaba da dama ni makeri ne duk irin waɗannan abubuwan na san su duk abin da za a rubuta aji in dai danganci makera zan fede shi faɗe shi minti ɗaya yawa zan fede shi na ta jaraba ke ni fa kin san wani abu da yake faruwa tunda Allah ya sa ni shigo makarantar nan ai na gane girman raba ta can budurwa ta alitini kudin sai mun yi rigima wani lokacin ta yi kwalliya ta zo min wallahi na tsorata nake da hayyaci to amma tun da na zo makarantar nan naga mutane suna gyauta sai na gane to birni na ta da wanda ina koma kauye sai nake ji ana takus boy ana takus boy dan sukul dan makaranta Allah yana ga miki ni ba ki ji zan fa iya tattare kayan gona na kaf in siyar in baki kudin a kar zan iya tafiya daga nan har Legas zan iya zuwa Ghana a ƙasa saboda ke ni ba zan iya rangarangan kwanta haka motar kaunaki kwanta cikin asal totar in kwance mahaukaciya kawai ta miƙe Allah my love
ke kuma kin ga dai matsalar mu da ke ko ke na gaya miki in zaki yaran nan in zaki magana ki rinka Hausa in ki ga wannan zancen ni turancin Libya nake ji dan Libya ne ni na dade a Libya ni zo yanzu nake son koyi turancin nan na nan Najeriya sai ki rinka yin kuma wanda zai yanzu a shari'a fa kika nemi ki kwabdan fa Have my dream. diro to ni a sunayena na banza a kawai ma ba taba ce mun diro ba ni zaki ce wa diro wai hada wani mai diro Allah kin san Allah ki ƙara zuwa na zauna kika biyo ni na kwarfe ki na feda ki da ƙasa Amin alaikum salam. Kin ƙara so kenan. Wallahi masu kanin ki. Ina yin ki. karanta ne na rikin jago kina ta tare. Na'am? Wallahi kin kullun sai an turo min da sako. Sai in ga leta a cikin jakata kuma ban san wane ne yake samun leta nan ba. Amma na alƙawari duk ranar da na san wanda yake saka min leta a cikin jakata sai na mallaka masa zuciya kuma sai na farda masa cewa ina son shi. Ko wane ne shi? Baki san wanda yake sa miki leta a cikin jakakki ba ko dai Bala ne? Eh? Bala. Bala ne sai ba ku da aiki sai munafurci sai da mutum sai cin namun mutane. To no dying now sai next time ina gaya miki. Bulaki fulto to goza billahi lazi in ma dai kuna ganin na banza ne rat na da abun da ake na sani kuma kuna nan zan tara kuɗi masu ƙwarin da Ethiopian auro mace wannan da burbuɗin mutum sai dai ita kaf ida ma a shari abu ke ba dama kuma a bari in wuce ga haushi me zai da ke wannan na wadda ba burma mutuka cap din ga dan iska ko to billahi da zina ina wannan tafin da kuka kun tafa wa kanku sai na muku sanadin barin maka Dan Allah dan annabi Bala ka ya haƙuri ba mu da 50 naira da tsinci ne. Mutalaci gobiya nake so guda kin ga in kina da 50 din nan ki taimaka ki bashi kin san haka nan ya mana sharri a makarantar nan aka so a kore mu to gara mu rabu da shi lafiya wallahi na zuwa zan ce na gan ku da wuri kin balla kwalbar kodin kamar 8 kin shanya a na in tsalle in kama gaske rantsuwan shiga masallaci in zauna a ban gobiya ko in ta'adi to sai Bala wannan babur zan haƙuri tafi gida amma dai kai haƙuri gashi na mun maka shi thank God wa ku zaki wanda ke sanka karya mace cikin ranka ga ni gwani na kuɗi wai kai duk abin da kuke yi a makarantar nan kullum abin da muke gaya muku da TV me wannan ka ɗauko shi ka sa waya a jihunka jibi kanka makaranta ta ba za ta yarda da wannan abin da kuke yi ba kai haza bari hazihi dari bari haza habula wai kai tashi wannan abin ka cire shi kuma da shi a jihunka in na shigo aji na ƙara samun ka da shi zan yi season din sa maza iska ba tafi class masu ɓata tarbiyya a makaranta kai sajja
kai dakiki ne a wani kilas kake? Sabon bi. Ina ne sabon bi? Ka nuna min sabon bi a makarantar nan. A ƙauyen mu ne dai a makarantar Allahnmu sai muka saka irin 1 2 har 7 nake kaɗan wannan dai wallahi. Kai me isa ka shigo min makaranta a haka? Yanzu misali in na je na siyo tinkiya ne mata haka, ai tun daga kasuwar da na to ba za ta ji daɗi ba. Za ka mun jarra me isa za ka sako min wannan? Dake hannu, dake. Me wannan? Ina sandal? An ta yan takalma da ni an gwada ni an kasa samun sa'i na hine aka kawai siyo min wannan aka ce ya hakuri zan kasa ina wannan hine. Na ga hannunka kanan daɗe, ga bel ka sake ta, ga ka zo min da slippers jibi kanka yadda ka san yadda ka san tasi ce ta gara a gurin. Kuma ɗan makaranta. Kai da ka ina ka zo, ka nan da ɗaya hannu yadda ka san ɗan dambe. Ka yi damba a garin ku ko? Ba nan ashe an gaya maka. Saniya 3 na ci. Na ci babur. Aka zo aka saka damban wata bazawara ina ta kauɗi aka zo da wani ɗan yaro. Gobe mun iba ɗaya to shine ma da wani ƙanin kawo mu je ƙauyen gani ya ce a dada ni makaranta. Ya yi kyau. To a nan ka san me za ka yi? Ka yi dambe. Ko? Ka zo min makaranta ba sandal. Baka ban ansa ba ne ma magana. An je gurin masu sai da takaunin ne. Da aka je gurin masu sai da takauni aka auna babu daidai ni. Shi wannan din shine abin da nake so da kai tunda Allah ya sa Allah ya ma kira karfi. Ko? Ina so makarantar nan ta yi da ka ɗebo ruwa a famfo kaga famfon can. Ka wanke mana ita da gilasan nan su fita tas. Gobe ka sako sandal ka shigo makaranta. In ka zo ba wannan in na rinka dukan ka a nan gurin. Sai ne ma dukan kawo waka a gidan makarantar nan. Kana ji na da kyau ko? Kai zo mana. Ina za ka je ne? da wani ruwan Kai ka kare na mu. ruwa za a rubuta mun takardun haukai sannan yanzu mu wanke gida. Ko? Hauka ake? A tare a wuce ba dama kuma a bari in wuce ga haushi. Wai daman haka makarantar na ta tara mutane barkatai. Amma wannan duk daga inda ya fito ba daɗinsa ake ji ba. Yarda da ni mai zauna har abadin ke ce a zuciyata. Wai ko ina wanki budurwar bara ko? Budurwar shiriri ta. A ba dika. Wallahi budurwar shiriri ta. Kina nufin ba soyayya suke tsakaninta da Bala ba? Na fa soyayya kawai kudin sa take ci. Kudin shi kuma? Kudin sa Kai take. amma ba ta kyauta. Kin san wayo ne da ita ba? Kuɗi, kuɗin sa take. Barin sa yake kawowa a kafa. To kuɗin motar da safa da ake ba shi. Motarsa ita take bawa. Saboda shirme ya dau kuɗin sa ya bata shi kuma ya tuwa kafa. Ya wayar da rayuwar shi. Ya wayar da rayuwar shi. Wayo ne ita. A kalar kauye ne ai ba sai an gaya ma. Ta fi shi wayo ne. Kana ganin sa ka san dole a mai wannan. Da mace ta dan yi mai bari shikenan. Kai dai bari. Kauye ce ta bi jiki.
ai tun ranar da aka shi makarantar na fuska na je to wannan ku anya nan dan cikin garin nan ne kuwa dole ka tabbatar ba dan cikin gari bane ba. Lafiya? Ba ni kuɗi na. Kuɗin ka da me? Kuɗi na dai da nake haɗawa in baki taro da sisi in dunkule in kama in buga miki karfe buga mun karfe na. To ni na saka ka bani? Ko saka ne ka bani? Kan magi ya waye. Wannan kin ma kan magi kan bera ya waye. To ko ki ban kuɗi na wallahi ko ki ban kuɗi na ko in kwabe miki mugun duka. Ni ba wani mutunci ne da ni ba wallahi. Haba nawan. In Allah kai mu gobe zan maka wayanan fulawa. Da manja kake so ko man gyada? Allah da gaske? Da gaske nake maka. Kin san wani lokaci dai sai rai na ɓaci sai na kama tunanin wannan sai ki zo ki faranta rai sai in je. Allah sarki. Kina ji? In za a yi wani fulawan nan a haɗa manjan da man gyaɗa guri ɗaya tafi kauri. Allah ina ga mu. Kaman an gama. Shine. Masoya mai share kuka na waka mun sai su don me. Ina ƙawata ni abubuwan nan sun fara damuna ma. Kullum sai an saka min leta a cikin jakata kuma ni ban san wa yake samun wasiƙan nan ba. Amma har na fara jin soyayyar shi a cikin zuciyata. Soyayya da wanda baki sani ba Kausar, gaskiya ina tunanin baki da hankali. Ƙawata ba za ki gane ba. Amma ƙawata ina so ki taimaka min. Ta wace hanya kike tunanin zan iya taimaka miki? Ina so gobe insha Allah ya nuna mana gobe. Rai da lafiya ina so gobe mu tsaya da ni da ke. Mu gano wanda yake saka mu wasiƙan nan a cikin jakata. Kamshi kenan ƙawata karki damu. A na gan ka misalin. Ka san wani abu? Sai ka faɗa. Ni fa shawarar nan gaskiya cin da ta danyi. Saboda na ga hanyar nan ba mai bulle ya fice ba abokina ni ma zan canza shawarar na amma ni ma shawarar nan na gaje ta amma ai kai wanda kai da alamun nasara so ni kullum abu ɗaya nake amma na gaji. Oke dama kai ne kake samun wasiƙa a cikin jakata? Me yasa kake jin buga? Na wallahi irin rubutu shine. To me yasa kake tsoron ka zo ka tare ni kace kana so na? Kamar yadda na alƙawari, ina son duk wanda yake rubuta wasiƙa ya saka a cikin jakata, to ina son ka. Ina mai shaida maka gangar jikina ce kawai a jikina, amma tunanina da ruhina ba sa jikina suna tare da kai. Ina son ka. A duk lokacin da na tuno ka, murmushi kawai ke ziyartar zuciyata, musamman idan na tuna kai kyautar Allah ce a gare ni. Magana nake yi. Idan ina kallon ki bana gajiya, a duk lokacin da nake kallon ki na kan ji tamkar an shimfiɗa wani farin ciki na da jin daɗi a cikin zuciyata. Na gode sosai. Dama neman ki nake. Lafiya? Ba lafiya ba. Ina ta neman ki akwai magana da nake so mu tattauna da ke in isan miki da wani sako da nake son isa gare ki. Me haɗin gashi da fuga? Yanzu za ki sani. Yanzu za ki sani. Da ke ba za ki tsaya ki tantance gaskiya ki tsaya ki kalli ki yi tunanin jaki ki yi tunanin saniya a saman ruwa ba tunanin jaki a saman ruwa ba duk girman jaki bai iya ruwa ba. To me ya faru faɗa min? Madalla. So nake in ji why not? Why
menene dalilin kokarin demonstration din da kike so ki saka dan uwanmu ya haukace? Waye? Kuma me ya alaka ki da shi? Da za har ki tsaya kina samun furfuduma Umar. To tsaka. Ita goban wancan. Ki ma mahaukaci ne. Za yi hankali ga 'yan mata na gari suna ta furfuduma. Wannan na samu bindiga toka har bai kiza. Abokina me yake faruwa? Sakin Haba abokina me yake faruwa? Ka gaya min abin da yake faruwa. ka sake ni nace dama kun fara soyayya da Kausar ban sani ba. Abokina gaya min me Yanzu faruwa. ni Haba abokina. ka sake ni. Abokina. Abokina. Wallahi bibi na ina matuƙar alfahari da ke musamman idan ina waya da ke sautin mure ki ban san lokacin da bacci yake ɗauke ni ba wani zubin ma sai na tashi sai na ga cajin waya ta ya ƙare Iya. saboda na bata a kunne ba sha bibi ina matuƙar sai kuma ina alfahari da ke ko a cikin mata ke ta daban. Takardar me baka? No ba wani abu bane kawai ya ce min an tashi yana son mu da shi a bayani. Ka ce rabu da Kausar saboda ka dore ni a gurinta. Na ji zan rabu da ita, amma in dai har baka raye sai na tabbata baka motsi a Kin zaman a kundin hajiyar da bani baiwa kowa. Ok, dama abin da ka shi kenan ka ce mai kwaɗin an tashi daga makaranta? Dama cin zalin shi ba? Ina wuri Salim. takaddun da kike gani a cikin jakaki ba shi ke saka su ba ni ne nake saka su Kausar. Kausar ba shi nake ƙaunar ki ba ni ne nan Kausar.
Kin zaman a kundin hajiyar da bani baiwa kowa. Bari shiga in ji aji takardar. Kaɗan kulan mun da Allah. Ba na son ka mutunta da kaji. Abokina, me faru? da Allah kai mun alfarma yau. Da Allah ka kai mun takardar nan saboda ni na magaji da kai takardar nan wallahi. Ba matsala. Ka saka mun ita da Allah haka bari ba ka kula an barin kula ba. Gaskiya ba kai wa abokinka adalci ba. Dama yaudara ta kake yi? Ba kai kake saka wasiƙun da nake gani a cikin jakata ba? Gaskiya ka ci amana abokinka. Don haka ba na son ka. Yarda da ni mai zauna har Sai na riga na ki shawara cewa yanka shi nan gaba ɗaya ba faɗin duniyar nan. Amma tun da shi riga kin zo, zan ba ta ba. Kin zaman a kundin hajiyar da bani baiwa kowa. Kausar, akan me za ki yanka hannunki? Inda cikinka zai ta kafa, ko rayuwata zan iya sadaukar da ita. A Kausar, ba zan iya jura haka. Me yasa za ka yanka hannunka? Me haka? Kausar, ba zan iya jura in gani hannunki na zubar da jini ba, ni ma hannuna baya zubar. Yarda da ni mai zauna har abadin ke ce a zuciyata.